kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika albam da hotunan ki inda kika yi fitsara kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka, kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka, ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka. Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton da kai telan da ka ɗinka wannan tufafin duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban When there's no